Murja? Na'am. Kin ganki a natse kamar mutuniyar arziki kamar baki kika wallahi. Ya garin kwana biyu. Ashe bidiyo call kike ashe. Wallahi la ina gida wallahi ina ɗakin abban mu. Da shiga inna lillahi. Ke? Wai ke ni ya ga. Wallahi ina ɗakin abban mu ga maka wata kanwan mu ce suka zo daga kauye. Zubairu? Ke mun wannan cikin ka san mun nade mu ma da ita. Tana au kaga ɗakin ma haka ka san nayi gyaran ɗaki fa jiya can ɗakin nan na kai. La ilaha illallah. Ƙarya take tana gida. Kai ni I don't like this thing gaskiya. Kai I don't like it. Murja. Wow. Murja ran da kika samu duniya ba mu sanya za mu kasance ba. Wallahi barka gani saman POP ne wallahi. Allah sarki baby na. Ina son ka. Yanzu baby naki aka ke kallon ki da wannan madara a fuskar ki? Bace ba, oh biki san farar da kika yi ba. La ilaha. La gaskiya na yarku wallahi sorry baby ai ka san masoyiyar ta ka sai a hankali ni ka kai ba makoni. Wallahi. Madara ce ta faɗo min ina gyaggyara saman soup din mu saman fridge din mu. Allah ya kwashe wa mai ƙarya. Shi madara ta zubo min daga kan fuska ta wallahi. Ai ko ba Murja. ka san ina shan abu a jego. Murja. Na'am. Ki ga mai tsakanin wanke na. Da Allah dan tashi ki mun muffin. Tashi ki mun muffin. Oya na. ba maraba. Allah ba maraba. Kin hana ni bacci. Kin hana ni in rintsa saboda kawai gan nake na jina rintsa nan da mintuna kaɗan zaki iya mun abin da zan zo in dafe kai gabaki ɗaya na zaman dirshan ina gadin ki wannan wace iriyar masifa ce in na dan baki gam na minti ɗaya na san zaki iya mun barna. Hello. Tana zaune ta addabi kina zaune ko kina kwance kina zaune dai kin addabi No, kin san ba na son irin wannan abubuwan kin gane ne. Murja. Ina under follow mai kyau underground ba a zo a dane ni. No one can disturb my life. shi yasa ga kinan fuska ki kamar ta kura. Wallahi. Na alamun na. Murja biki samun fif din ba. A'a no ba zai ni na fi so ki tashi ki bani space ba na son ina da zan tashi in baki space. Ido akan me? Idan na tashi na je na kwanta ba wannan abin zanga kin ciciba ba halan nan zaki iya ciciba ki tabbashi da shi gidanku in kina da iko akan wani dalilin wallahi wannan halan da kina da iko kin ciciba kin tafi da shi ba kike ni wallahi shi yasa na gaya wa abban mu ba kowace yar aiki zai dinga dauko mun ba kowace working home zai dinga dauko mun ba I don't like yanzu gashi nan abin da abban mu ya ja min ya dauko mun wannan duk ta dama Allah sarki Allah sarki an gyara min labulan can off the light for me to mama a